أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقه وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. يا masu daraja, masu bibiyar shirye-shiryen markazin tarbawi al-islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina neman afuwar masu sauraro da suka ji kwana biyu shiru baya zuwa. To wannan ya faru ne dalilin malaria ta kawo min ziyara, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya tafi min da ita, alhamdulillah. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya kare mu da lafiya da imani. Allah ya mana tsari da dukkanin fitintunu wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. To alhamdulillah, yau shirinmu insha Allahu shiri ne na aiki da hankali, kamar yadda a kansa muka tsaya, wanda ba mu ci gaba ba sai yau insha Allah. Wannan shiri na aiki da hankali, kamar yadda waɗanda suka saba sauraro suka sani, shiri ne wanda yake zaburar da mu akan mu yi aiki da hankulan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baiwa da su, domin aiki da hankali shine hanyar tsira a duniya, shine hanyar samun tsira a lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta ɗan adam, ya kuma ɗaukaka shi, ya girmama shi ta hanyar yi masa baiwa ta hankali. Don haka aiki da hankali shine abin da zai taimaki ɗan adam yadda zai gane maganar da Allah subhanahu wata'ala yake yi da shi. Idan ya gane maganar da Allah subhanahu wata'ala yake yi da shi, to anan tsiransa yake, anan hutunsa yake, anan kwanciyar hankalinsa yake, matuƙar idan ya ji maganar zai bi ta, zai aiki da ita. A cikin shirinmu na aiki da hankali a kwanakin nan, ko a satuttukan nan, muna tafiya ne cikin alƙur'ani. Dama Allah subhanahu wata'ala yana magana ne li qaumin ya'qilun. Allah yana magana ne li ulil albab, dan masu hankali, dan mutanen da suke aiki da hankalinsu. Kuma abin da ya umarce mu yanda zamu mu'amala da Qur'ani, mu dinga tadabbur, wato mu dinga zurfafa tunani akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. To aiki da hankalinmu akan abin da muke magana a kai shine ya leƙa mana cikin alƙur'ani, ya gano abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya bamu labarinsu, ma'ana abin da zai faru a lahira. Don haka idan muka leƙo, wannan shi zai sa sai hankalin mu yi mana amfani wajen kada mu kuskura mu kai kanmu ga matsalar lahira. Idan kuma muka hango alkhairi, muka leƙo alkhairi, to mu iya bakin ƙoƙarin mu wurin neman taimakon Allah akan ya bamu wannan alkhairin, saboda Allah ya halicci alkhairi ne dan mu. Duk wanda ya nema, Allah subhanahu wataala zai bashi, inda da gaske yake. To muna kan magana ne akan mu je mu leƙo waɗanda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana ga yanda za su kasance cikin nadama a lahira, kuma bai rufe mana ba
ya bayyana mana cewar me yasa su suka zama ahalin nadama a lahira. To kenan yanzu mu muna da dama tunda muna cikin duniya kuma gona ce ta lahira. Duk lokacin da aka faɗa maka cewar ga abin da zai faru a wurin da labudda dole ne sai ka je wurin nan, to abin da ya kamaci mai hankali sai ya san yaya zai yi ya je wurin nan yanda idan ya je zai huta. To kuma alkhairin da yake cikin shari'ar musulunci abinda Allah ya yi mana shine bai ɓoye mana komai ba. Duk wata ni'ima da take cikin lahira an faɗa mana yadda hankalinmu zai gane. Duk wata azaba da take cikin lahira an faɗa mana yadda iya hankalinmu zai iya fahimta. Iya hankalinmu na duniya yadda zai iya fahimta. Amma ta fi ƙarfin haka. Haka ni'imar ma ta fi ƙarfin haka. Ta wuce. To saboda haka menene wannan ma'anar haka? Me hikimar yin haka? Wani alkhairi ne da karamci da lutufi da tausayi na Allah subhanahu wa ta'ala, rahmarsa kenan yasa ya bayyana mana kuma ya ba mu damar cewar wanda zai nemi lahira ga hanya dodar an bashi dodar ya bi ya nema, wanda kuma ya kauce ya san sauran. Ga labarin waɗanda suka kauce abin da zai faru da su a lahira. To da haka idan ba ku manta ba muna cikin leƙo ahalin nadama, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ba ma daga cikin waɗanda za su yi nadama a duniyarsu da lahirarsu, amin. Kuma nadama ta duniya ita nadama ce mai sauƙi, saboda idan mutum yana da rabo a duk lokacin da ya nadama akan wani abu to zai zame masa alkhairi, kuma sai ya ɗora sai ya gina wani alkhairi akan wani abin da ya rasa, akan wani abin da ya wasa da shi. Amma idan mutum ya je lahira babu kuma damar wannan, ba shi da wannan damar. To kamar yadda muka sani nadama kashi uku ce, wato ahalin nadama sun kasu kashi-kashi. Kada mutum ya ce dan shi musulmi ne, a'a ai kafirai ne suke nadama, a'a. Akwai nadama ta waɗanda suka yi shirka da Allah subhanahu wata'ala suka kafirce masa. Nadamar su tana nan ta musamman ce, kamar yadda kuka ɗan ji a cikin shirrukan nan na baya. Haka akwai nadama ta musulman da suka zalunci kawunansu, suka zauna suka miƙe ƙafa suka saba Allah, suka ƙiji, suka yi kunnen ƙashi, to akwai nadama su suma. Sannan hatta mumini akwai nadamar da zai yi idan ya ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara karamcinsa a lahira, ya saka masa da aikin da ya yi, to zai ce ina ma a ce ya yi aiki sama da wannan aikin da ya yi. To wannan shi ne. To yau kuma insha Allah za mu tafi ga wasu samfurin masu nadama wacce take abin tsoro, duk mai hankali zai ji tsoronta. Kafin mu leƙo su bar ne wani bayani. Kamar yadda muka sani yana daga cikin al'adar mutane, za su dinga magana, su dinga faɗar abin da babu a cikin zuciyarsu. Ma'ana abin da yake zuciya daban, baki daban. Su ta bayyana alkhairi a harsunansu, zuciyarsu kuma tana cike da sharri. Wannan al'ada ce ta wasu daga cikin mutane. Ko na ce ɗabi'a. To daga cikin masu wannan ɗabi'ar akwai wanda za mu samu muga yana wasa da sha'anin addini. Duk wani abin da ya shafi addini ana ɗaukansa da wasa, amma za ka same su kuma abin da ya shafi sha'anin duniyarsu, wato abin da suke nema su samu a duniya, su ɗaukaka da shi, su suna da shi, ba sa wasa da shi. Cikin wannan ɗabi'a za ka samu mutum yana ta da'awar cewar yana son addini, ma'ana a bakinsa yana ta faɗa, yana ta riyawa, yana ta fafutuka, yana yaje can shi mai son addini ne,
da zarar an yi magana addini su ne addini. Ma irin waɗannan mutane kuma za ka iya samun su a cikin ɗabi'unsu ba za su taɓa zama su ba da hankalinsu su ba da lokacinsu su koyi ilimin addini ba. Amma ɓangaren ilimin da ya shafi duniya za su iya sun shafe wani ɓangare na rayuwarsu suna koya, kuma still suna nan suna ta hankoran su ci gaba da koya. Sun mai da ilimin addini ilimi ne wanda ko a sati ɗaya ka ji ɗan abu ƙanƙani is okay for you, amma sun mai da ilimin kuma neman duniya akan cewar idan mutum bai sami digiri 1, 2 wani ma 3 to bai zama babban mutum ba. A haka za ka ga mutum abubuwa sun masa yawa, ga sha'anin iyali, ga sha'anin abubuwa, ga sha'anin ofis, ga sha'anin kasuwa, amma ya koma karatu. Amma ba shi da lokacin da kullum zai ware awa guda ɗaya ya karanta addini. Bayan addinin musulunci shi kuma duk motsin mutum yana buƙatar ka san me za ka yi. Shi kwa ilimi na sana'a kawai za ka yi specifying ne akan sana'ar da kake so ka yi. Misali kana so ka zama me? Kana so ka zama engineer, za ka yi specifying akan engineering. Kana so ka zama medical doctor, za ka yi specifying ne akan me? Akan wannan ka koyi iya wannan sana'ar. Shi kwa ilimin addini fa dukkan rayuwarka ne. Duka rayuwarka ne, amma za ka iske mutane irin masu waɗannan ɗabi'un cewar a bakinsu suna cewa su masu addini ne, suna son addini, amma ba su da lokacin da za su ba wa addini su koye shi, su iya shi, ballantana kuma su koyar da wasu, ba su da wannan. Muna fahimta daga cikin masu waɗannan ɗabi'a za mu ga cewa a cikin rashin damunsu wato rashin damuwarsu da sai sun tsaya tsayin daka a ga Allah, za ka iske iyalansu ko waɗanda suke ƙasansu misali sun san cewar hijabi musulunci ne. Hijabi dokar mahalicci ce ga wadda ya halitta mace akan idan ta zama mukallafa ta kai shekarun balaga ta dinga saka hijabi tana lulluɓe cikinta. Wannan doka ce ta wanda ya halicce ta ya san me yasa ya faɗa mata haka. Amma wasu sun san cewar shari'ar musulunci ce, amma za ka sami iyalansu ko waɗanda suke ƙarƙashin mulkinsu suna fita ba tare da wannan hijabin ba, ko a jikinsu ba su damu ba, ko a jikinsu, ko kuma idan ma suna son su saka hijabin to ba za su tashi tsayin daka akan cewar sai sun saka ba, a'a. Ta ce ai ba sa so, in ma ka sai musu hijabin ba sa sakawa, idan ma ka ce musu ba za su sa ba. To abinda za ka gane mutum ba da gaske yake ba shine mutum ya kawo kayansa a gida ya buɗe wani store ya zuba, waɗannan iyalin matan shi ko daga cikin 'ya'yan shi su ɓata mishi wannan kayan da ya zuba a cikin store ɗin nan a gani, zai bari? Ya kawo kayan shi ya storing ɗin shi a cikin store a cikin gida, matar shi ko 'ya'yan shi su lalata waɗannan kayan da ya zuba a cikin store, a ga me zai yi? Ko kuma a ga idan ya kawo waɗannan dukiyar tashi ya zuba, ya zai dinga taking care da ita? A nan mutum zai gane gaskiyar me yake faɗa, gaskiyar me yake cikin zuciyar shi. Saboda in dai mutum da gaske ya yarda da Allah, ya yarda da ranar lahira, wadda Allah subhanahu wata'ala ya shirya abubuwa daban-daban na ban tsoro, na faranta rai a cikinta. Da haka za mu ji a ayoyi da yawa Allah subhanahu wata'ala yana combination da waɗannan abubuwan guda biyu. Zai ce imani da Allah da ranar lahira. Za mu ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana combination ɗin waɗannan abubuwan guda biyu. Imani da Allah da ranar lahira. Zai ce man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaf'al kaza. Saboda imani da Allah da ya halicci mutum, sannan da abin da ya tanada a lahira, shi yake sa mutum duk wani abu da zai yi yayi
duk wani abu da zai bari ya bari. In ku aka samu akasin haka akwai matsala. To idan mutum ba shi da wannan imanin cikakke, ba shi da yaƙini, me yaƙini? Ba shi da satanci, ba shi da tabbas ɗin lahira ga yin da take, ba shi da tabbas. Kamata ya kowannen mu ya dinga ganin lahira yanda ya santa, yanda yake ganinta, yafi yanda yake ganin kullum ɗakin da yake kwana, yafi yanda ya san ɗakin da yake kwana. To a lokacin idan mutum yana wannan zai sami yaƙinin cewa duk wani abu da ya bijiro masa wancan zai dinga gani sai ta masa tunani. Idan wata musiba ce ta afko, duk irin girman musibar, wallahi al'azima Allah zai sauƙaƙa ta idan mutum yana da yaƙinin lahira. Da haka annabi alaihi salatu wasallam yake roƙon Allah yaƙini, yake cewa wa minal yaqini ma tahawwini bihi alaina masa'ibad duniya. Yaƙini shine yake lausasa masifin duniya, ya ƙasƙantar da su, ya sauƙaƙa su. Saboda me? Mutum ya san duk wata musiba da zai iya cin karo da ita a duniya, wallahi ta lahira wadda bata kai sakan ɗaya wallahi ta fita tun da aka halicci duniya har duniya ta ƙare musibar duniya, wallahi ta fi. Da haka mutum idan ya comparing zai ga cewar subhanallahi menene a cikin duniya. Dan adam baya son wahala, baya son damuwa, musamman ni. Amma kuma duk lokacin da mutum ya tuna cewar me a lahira, wallahi zai sauƙaƙa masa duk wata musiba take cikin duniya. To wannan yaqinin da shi ne ake iya bin Allah, da shi ne ake iya tsoron Allah, da shi ne ake iya ake kiyaye dokokin Allah. Mutum ba zai sami yaqini ba sai ya sami imani. Da haka idan haka daga cikin shuruɗu la ilaha illallah al-yaqin al-munafi li-shakk. In mutum yana da yaqini ba shi da shakka. Mutum ya san idan ya kuskura bai san Allah bai ya haɗu da Allah, ya san cewar ya mutu ya lalace. Aiko dole ya zo na ya san Allah. Shine mutum yana da yaƙinin cewar idan ya bar iyalansa da waɗanda suke ƙasa da shi suka dinga keta dokokin Allah, yana da ikon ya hana su, yana da ikon ya ba da iya bakin gudunmawarsa da Allah ya wajabta masa bai yi ba, ya san tabbas ba zai sha a lahira ba. To ko in yana da wannan tabbacin, me zai sa ku jefa kansa cikin halaka? Ba gwanda ya bata da iyalin ba sun baran-baran akan su tsaye da dokokin Allah, idan ya mutu ya huta, su ma sun huta idan suka bi? Shine muna fahimtar waɗannan abubuwan. Mana ina faɗar ne daga cikin ɗabi'un wasu mutane. Ga waɗannan ɗabi'u, bari ku ji abin da malamai suka faɗa game da irin waɗannan ɗabi'u. Al-Hafiz bin Rajab da Hafiz bin Hajar da Hafiz Zahabi da Hafiz bin Kathir, Allah ya musu rahama ya karɓa ayyukansu da dukkanin bayan Allah salihai, suke cewa munafunci shine mutum ya bayyana alkhairi ya ɓoye sharri. Yana daga cikin babban munafunci mutum ya bayyana alkhairi ya ɓoye sharri. Sannan yana daga cikin babban munafunci mutum ya musa wani abu da annabi alaihi salatu wassalam ya kawo. Ba wai duka ba. Idan za a samu wanda yake kiran kansa musulmi, cewar a ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo abu guda biliyan, sai zama mutum ya yi imani ya yarda da dukkanin biliyan ɗin nan, amma guda ɗaya ne sai yake shakku da shi yake musa shi. Wallahi munafiki ne, munafiki babban munafiki, nifaqul i'tiqadi. Ko kuma mutum ya zama cewar ya ƙudirce a cikin zuciyarsa, ai ba dole ne sai an ba annabi alaihi salatu wasalam ba, mana ba dole ne sai an bi shi ba. To wannan ma munafunci ne, ko yaya yake kiran kansa musulmi.
kusa abin da yasa na kawo waɗannan ɗabi'u waɗanda mutane suke yi, suna kiran kansu musulmai, amma problem ɗin shine musulunci baya cikin zukatansu. Musulunci baya cikin zukatansu, ko kuma suna bayyana su mutanen kirki ne a fili. Yanzu za ka iya samun kamar misali wasu, kamar ɓangaren mu mata, a ga cewar mace lokacin da ta san za ta shiga cikin mata masu addini, za ka ganta ta yi shiga mai kyau, ta saka hijabi na shari'a har ƙasa, wani lokaci har da niqab, ta saka safa, ta yi kamala, ta shiga cikin taron 'yan uwa musulmi, ai komai da ita, ta yi wancan ta yi wancan, ta taimaka a can ta taimaka a can, ana ganin ta mutuniyar kirki. One day one time, idan da za ka ganta a cikin mutanen kuma banza, ba za ka bambance ta da su ba. Maganan da take zuwa take faɗa wajen mutanen kirki mata masu addini daban, maganan da take zuwa take faɗa wajen mata waɗanda ba su da addini, mutanen kawai daban. Ita ce tana can la ilaha ula wa la ilaha ula. To haka ma ke samu daga cikin maza. Wannan ɗabi'a ce ta wasu mutane, wannan ɗabi'a ce ta munafunci. Na fara shimfiɗa da ita ne saboda a yau za mu je mu leƙo munafukai a ranar lahira, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hasko mana su a cikin alƙur'anin mu mai tsarki. To da haka duk wanda ya rayu a duniya bai gaskata imaninsa ba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke so ya gaskata, bai gaskata ba, ya zauna yana shiririta, shi baya cikin kafirai, shi kuma baya cikin musulmai na gaske, idan ya rayu a wannan yana cikin hatsari, yana cikin hatsari babba. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu irin wannan rayuwar. Abinda Allah ke so mu yi, mu sallama masa, mu zama musulmai na gaske. Idan kwa mutum ya ƙiji, daga cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa, abin da ya tsara shi ne, idan ranar lahira ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala cikin sautu Ibrahim aya ta 48 ya faɗa mana cewar zai canja ƙasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. wato Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tuna ranar da za a sake ƙasa, wato ba wannan ƙasar ba, wato cikin hikimar Allah da ikonsa da buwayarsa, ranar kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai canja ƙasa, ba irin wannan ƙasa da muke rayuwa a cikinta ba. Nana Aisha da ta ji wannan lokacin da wannan aya ta sauka, ita ce farkon wacce ta tambayi annabi alaihi salatu wassalam, take cewa ya Rasulullah, ta ce to a lokacin mutane suna ina, in aka canja ƙasa ba wannan ba, suna ina? Yace suna kan sirati. Bukhari ya rawaito, yana cikin sahihul Bukhari. Subhanallah. To a wannan lokaci a cikin hikimomin Allah, Allah ya game mana gata ƴan uwa, ya game mana gata gaba ɗaya a cikin rayuwar mu ta duniya. Ya kawo mana abubuwa, ya kawo mana dalilai, ya kawo mana hujjoji, ya turo mana manzanni. A duniya duk wani abu da muke so za mu neme shi na lahira. Da haka idan mutum ya kuskura bai aiki da hankalinsa ba, bai yi amfani da wannan dama ba, to ranar lahira kuma ba a magana. Allah kai mana tsari da nadama. Wannan hikimomi ne sakamakon ayyukanmu na duniya, shine Allah subhanahu wa ta'ala yi plan din yanda zai lahira, yanda zai tafiyar da lahira. Muslim a sahih wa Muslim Allah ya masa rahma ya kawo hadisi, annabi alaihi salatu wa salam yake cewa yu'ti kullu insan minhum munafiq aw mu'min nur
wato annabi alaihi salatu wasallam yana faɗa a ranar kiyama, wato bayan an canja ƙasa, idan aka canja ƙasan nan, afwan kafin na kawo wannan hadisin, Allah subhanahu ta'ala yana ce mana a cikin suratul takwir da suratul qiyama, Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, idza shamsu kuwirat. Wato a ranar kiyama abubuwan da za su faru abubuwa ne masu tsoro. Ma'ana idza shamsu kuwirat, idan rana aka nade ta, Allah subhanahu ta'ala zai nada rana. Ku yi tunani, idan aka nade rana sai ne, mun san cewar idan dare yayi akwai wani haske da muke gani na rana. Idan a ce babu wata gaba ɗaya, babu hasken wata gaba ɗaya, yaya muke tunanin duniya za ta iya kasancewa? To idan ranar kiyama ta zo, bayan kun ga an canja ƙasa, yawma tubaddalu al-ard, an canja ƙasa, sannan idan shamsu kuwirat, idan rana aka nade ta, ba maganar haske. Cikin suratul qiyama kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa khasafa al-qamar, wata yayi duhu, babu wata babu rana, dama sos ɗin haske kenan. Wata yayi duhu, an naɗe rana, saboda haka mutane za su kasance ne a cikin duhu. To sai hadisin da na kawo kafin na faɗi wannan aya, hadisin Muslim, annabi alaihi salatu wasalam yake cewa kowane mutum za a bashi haske, za a bashi wani haske da zai dinga bin hasken, saboda babu haske ko ɗaya din ko hannun mutum ba zai iya gani ba. Bari ku ji hikima ta Allah subhanahu wataala. Kowane mutum za a bashi haske, za a ba munafiki, za a ba wa mumini. Waye munafiki? Wanda alkhairinsa a waje yake faɗansa, zuciyarsa a cike da sharri, wanda bai gaskata imani da Allah na gaskiya ba, a baki yake faɗa, a cikin zuciyarsa babu. Wanda duk abin da zaka faɗa masa na lahira kallon ta yake yi, da za a buɗe zuciyarsa da kaji yana cewa ƙarya ne, ko kuma yana musa, ko yana da shakku, ko kuma yana ganin cewar ba haka bane. Akwai bawan Allah da babban mutum ne, saboda irin ya ci boko ya ci shi, sai ke cewa ai malamai abin da suke faɗa kawai dabara suke yi wa mutane, kawai dan kawai mutane su zauna lafiya ne, irin haka mutane su zama mutanen kirki, dabara suke wa mutane. To nan ba shi da yaqini, ba shi da ma imanin gaba ɗaya, ya fito da bakin sa yana faɗar wannan. Ma'ana duk wani abu da ake faɗa na aya, na hadisi, na waye, kawai yace dabara ake yi wa mutane, shi bai yarda da su ba. To saboda haka subhanallah, kowa da munafiki shine wanda na faɗa yanzu, a baki addinin sa yake, babu a cikin zuciyarsa, da haka baka iya tsoratar da shi Allah. Duk yanda ka kai da iya wa'azi, wallahi zuciyarsa ba za ta yi tasiri ba. Kana gamawa zai iya ma faɗa maka sama da abin da zaka faɗa, ko kana faɗa yana katse ka, yana ci gaba, kana faɗa yana ci, amma ba zai aikata ba, saboda bai da tasiri wannan abin, bai gasgata shi ba yanda ake so ya gasgata shi. Mumini kuma shine wanda zuciyarsa ta yarda, ya kudurci, don haka ma gaɓoɓinsa suke aikin yardar da yi da wannan abu, shine mumini. To saboda haka, tunda wannan ya furta cewar shi musulmi ne, munafiki shine wanda bai bayyana alkhairi, ma'ana ya bayyana musulunci, komai activities ana yi tare da shi. Mumini kuma shine wanda a zuciyarsa akwai, kuma ya bayyana abin da yake cikin zuciyarsa ya fito. Shi kuma munafiki kawai a iya bakinsa ya tsaya, da ya zai keɓe, zaka ga aikin da zai yi ba irin wanda yake faɗa bane. Akwai mutane da yawa waɗanda suna jin tsoron mutane su gansu a cikin wani hali, amma da zarar ba idan waɗannan mutanen, ba irin abin da ba sa yi. Wannan ba sa tuna cewar suna Allah yana ganin su. To Allahul musta'an,
To abinda za mu fahimta 'yan uwa shine za a ba da haske, kowane za a ba shi haske, za a ba munafiki haske, za a ba mumini haske, zai dinga bin wannan haske. To me zai faru? Mumine suna cikin haske, munafikai suna cikin haske. Amma kun san menene wannan? Wata talala ce Allah yi, wani abu Allah yake so yi. Sai Allah yake faɗa mana a cikin suratul Hadid, tun daga aya ta 12 har zuwa ta 15. Allah ya fara da cewa a ranar kiyama yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yawma taral mu'minina wal mu'minat. Yake faɗa wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yace ka tuna ranar da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata. Kun san ladan da aka bawa mumini namiji shi ake bawa mumina mace idan suka yi aiki iri ɗaya, babu bambanci. Allah bai bambanta tsakanin namiji da mace ba a wajen neman yardarsa, a wajen ba da yardarsa, a neman kusanci da shi, a dukkanin wani alkhairi da zai bayan na aljanna na komai ba bambanci. Idan muka ga akwai wani bambanci a rayuwar duniya, to bambanci ne na wani maslaha ga ita karan kanta mace ko maslaha ga shi karan kansa namijin, amma ba bambancin wani abu ne. Idan mace ta fi namiji tsoron Allah, ta fi shi wurin Allah subhanahu wata'ala matsayi. Idan namiji ya fi mace tsoron Allah, ya fi ta wurin Allah matsayi. Don haka a sakamakon lahira da sakamakon duniya da ladan ayyukan alkhairi equal suke. A duniya kuma Allah subhanahu wata'ala ya gatanta mace, ya saka namiji ya kula da ita, gatanta ne. Wani system ne Allah subhanahu wata'ala ya shirya shi wanda yake abin burgewa. Mace akwai aikinta wanda ya dace da ita, namiji akwai aikin shi wanda ya dace da shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa, yake faɗa annabi alaihi salatu wasalam, ka tuna ranan da zaka ga muminai maza da muminai mata. Allah ce yas'anu rahum baina aidihim wa bi aymanihim, wato hasken su yana tafiya ta gaban su da ta daman su. Wato subhanallah, kaga kungiyar muminai maza, kungiyar muminai mata, hasken su yana nan yana tafiya ta gaban su, wato haske yana tafiya yana haskakawa gaban su, wa bi aymanihim da kuma daman su. Suna tafiya, wannan hasken na ne, haske ne na imani yan uwa. In mutum bai neme shi a duniya ba, wallahi ba zai tsince shi a lahira ba. Saboda haka bayan wannan tafiyar da suke cikin alkhairi da karamci da alama ta imanin da suka yi da Allah a duniya, sai kuma ana ce musu bushrakumul yawm, wato ana ce musu bayan suna cikin wannan alkhairin, ana cewa albishirunku a wannan rana. Me kenan? Bushrakumul yawm, wani albishiri za a yi musu? Jannat tajri min tahtiha al-anhar, gidajen aljanna da ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, shi ake musu albishir. Haske yana tafiya ta gaban su, haske yana tafiya ta daman su, ga wannan albishir a ne musu. Ku leƙo wannan, ya mutum zai ga cikin zuciyarsa. Yanzu a ce ko mutum ne ya gama zaman jami'a shekara 4, shekara 5, to ya gama komai, ya gama exams ɗin shi, komai ya gama abubuwan da ake bukata a makaranta, amma ba a faɗa masa result ba. Ranan da ya shigo makaranta, irin yana so zai zo aka ce result an kafe shi. Me kuke tunanin a tare shi kafin ya tafi notice board? A ce albishirinka, you have got first class. Me mutum zai ci? Maybe zai iya faduwa ma. To ba wannan bane first class din da mutum ya samu, ba dai ma ya samu aiki ba, oho sai dai ma ya ajiye ta kawai tarihi.
ba wannan bane, an gamu da an rabu da musiba da bala'in rayuwa. Wannan shine albishir. Bushrakumul yawm, albishirinku a wannan rana, jannat tajri min tahtiha al-anhar, wato gidajen aljanna da ƙoramu suke gudana. Yan uwa, ku faɗan wani mai kuɗi ya isa ya gida ƙarƙashi ƙorama tana gudana a gidan duniya? Idan ma ya gidan wahala zai zame masa, aikin sama wahala, gyaran sama wahala, zama a cikin sama wahala, kullum ana fakonsa. Wannan gida na aminci ne na aljanna. Sannan bayan wannan, idan ma mutum ya samu damar ya yi gida duk wanda irin wanda yake so a duniya, zai dawama? Ba zai dawama ba. Amma wannan fa sai a ce khalidina fiha, kuna masu dawama a cikin su. Khalidina fiha, kuna masu dawama a cikin su. Allah ce zalikal fawzul azim. Allah da kansa ya ce wannan shine rabo mai girma. Ya Allah ka ba mu. To haka mumine za su tsinci kansu. Wato subhanallahi, idan ranar kiyama ta zo, bayan an ba wa muminai haske, subhanallah, munafikai ma an ba su haske, Allah subhanahu wata'ala ya canja ƙasa, subhanallah, ya zama cewar kamar hadisin da na kanana na Aisha take cewa to idan aka canja a lokacin mutane suna ina, yake suna kan sirati, wato kawai sirati ne a wannan lokaci. Aljanna ba ka da wata hanyar da zaka je aljanna sai ka bi ta sirati. Haka kuma siratin nan wuta ce a karkashin shi, kamar hadisin Annabi alaihi salatu wasallam da yake faɗa, yake maganan yake cewa, yace sirati, yace jisrun mamdud ala matni jahannam, gada ce miƙaƙƙiya a ƙarƙashin jahannama. Sai faɗi sifar shi, akhaddu min ash-sha'r, ya fi silin gashi, adakku min ash-sha'r afwan, ya fi silin gashi siranta. Dubi gashi, silin gashi guda ɗaya, amma sirati ya fi shi siranta. Wa ahaddu min as-sayf, sayf kuma ya fi takobi kaifi. Leƙo shi, leƙo ka gani. Abin da ya fi silin gashi siranta kuma ya fi takobi kaifi, leƙo shi da idan basira, leƙo shi, kowannen mu ya leƙo shi ya gani. To shine siratin fa, shine siratin. To da idan aka baddala ƙasa, aka canja ƙasa, aka sake ta, abinda zai zama kawai wannan siratin akan jahannama wallahi. Ba yanda mutum zai yi ya tafi aljanna sai ya bi ta siratin nan. Haka kuma wuta tana ƙarƙashin shi. Shine abin da zai faru a lahira. Don haka ƴan uwa, lahira babban al'amari ne. Babban al'amari ne lahira ƴan uwa. Episode ne daban-daban a lahira. Kowannensu ya fi ƙarfin ɗan adam. Kawai abin da mutum zai nemi taimakon Allah akan imani da shi idan ya je lahira ya zama ɗan gata. To idan aka saka wannan, zai zama cewar muminai dama ga haskensu, su ma munafukai da suke cewa su musulmai ne a duniya, su ma da haskensu. To me zai faru? Ana hawa suna kan siratin nan, kawai sai zama cewar me, sai Allah subhanahu wataala sai ya dauke wa munafukai gaba ɗaya haske. Muminai dama ga haskensu, yas'anurahu baina aydihim wa bi aymanihim, bushrakum al-yawm, ane musu bishara ga haske yana haska musu yanzu za su fit su tsallake sirati. To abinda nake so shine yanzu point din namu mun zo kai, halin da masu nadama munafukai za su tsinci kansu a wannan lokaci. Lokacin da ka riga ka mutu, ka gama abin da ka ga dama a duniya, ka je lahira, subhanallahi, ka tashi tare da waɗanda kake munafuntar su, amma Allah ya san zukatanka, ya riga ya san zukatan mu, ma'ana munafukai. Don haka Allahn da ya san zukata, ka mu'amalanci Allah, kana bayyana alkhairi a bakinka amma sharri ne a cikin zuciyarka, to a ranar yau zai kunyata mu munafukai
ya saka musu. Da haka ana kan siratin nan haske yana walwali ga muminai, kuma munafikai ma suna da hasken su, sai a katse kawai hasken munafikai, sai zama ciwar munafikai ba sa kallon komai, suna cikin duhu, amma kuma amma subhanallah suna kan sirati. Shine sai Allah subhanahu wataala a aya ta 13 yake cewa a cikin suratul hadid din, sai ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat, ranar da kuma ka tuna ranar da munafukai mata, ranar da munafukai maza da munafukai mata suke cewa, ranar da munafukai maza da munafukai mata suka rika cewa lillazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Ba suna tare da su a duniya ba, abokanansu ne a fili, amma a zucifa su sun ɓoye abin da suka ɓoye, su bisu yadda da Allah da gaske ba. To a ranan nan idan suka ga cewar suna cikin haske tare da muminai, sai aka bishe haskensu, hasken kawai muminai ne suke wannan ma'ana yake tattare da muminai. To sai Allah yake cewa da Annabi alaihi salatu wassalam, ka tuna ranar da muminai maza da muminai mata suke cewa lillazina amanu, waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, unzuruna naqtabis min nurikum, ku saurara mana mu dan dosa na haskenku, unzuruna naqtabis min nurikum, ku saurara mana mu dan dosa na haskenku, saboda tare suke ai. To a lokacin nan sai a mai musu da amsa, sai a ce musu qila rji'u wara'akum, ku koma bayan ku sai ku nemi haske. Me ake nufi? Ku koma duniya, ku koma duniya, a duniya muka yi imani da Allah muka zo da wannan hasken. Saboda haka amsar da za a ba su, qila rji'u wara'akum faltamisu nuran, ku koma bayanku ku nemi haske. A duniya ake neman haske, imani shine haske. Saboda haka sai a faɗa wa munafukai wannan maganar, an kashe haske suna kan sirati ƙasa jahannama, subhanallah, muminai sun gudu. Ma'ana muminai sun riga sun musu faufau hata. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan yanayi da suke ciki, faduriba bainakum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihi al'adab. Suna cikin wannan tattaunawa, suna nema, suna magiya ga mu'mine cewa ku saurara mana mu dan dosa na hasken ku. Ana mai musu da martanin cewar su koma baya su nemi haske, ma'ana su koma duniya su nemi imani kamar yadda mu'mine suka zo da imanin su. Suna cikin haka fa duriba bainahum, kawai sai a shiga tsakanin, sai a raba tsakanin su da wata katanga. Babun batinuhu fihi rahma, ta bangaren mu'minai rahma ce, wa zahiruhu min qiblihi al'adab, ta bangaren kuma munafikai ta gaban ta wannan din su, bayan kofar kuma azaba ce. Saboda haka kawai sai ai musu shamaki a katange tsakaninsu, subhanallahi, ba su ba muminai. Dama maganar baki ce a duniya. To a lokacin nan munafukai sai Allah subhanahu ta'ala cikin sura ta 14, a cikin aya ta 14 sai yake magana, yake cewa sai munafukai su ce yunadunahum, suna kiransu. Wato sai munafukai su dinga kiran muminai bayan an riga an raba tsakaninsu da wata katanga. Ɓangaren muminai rahma, ɓangaren su baya azaba. Yunadunahum, suna kiransu suna cewa alam nakum ma'akum, yanzu ba mu kasance tare da ku bane? Suna nufin a duniya komai tare ake yi. Alam nakum ma'akum, ba mu kasance tare da ku bane? Qalu bala, sai muminai suke tare miki. Haka ne, amma sai su ba su jawabi, sai Allah ce walakinnakum fatantum anfusakum, ma'ana mu'mine su ba su amsa cewa tare da ku miki, sai dai ku
kun fitini kanku. Fatantum anfusakum, kun fitini kanku. Da me suka fitini kansu? Da munafinci. Wa tarabbastum, kuma kuna sauraron afkuwar mummunan abu ga mu'minai. Haka halin munafikai suke tun a lokacin Annabi alaihi salatu wasallam ila yawmil qiyama. Duk inda munafiki yake a cikin zuciyarsa zai dinga fata, zai dinga dakon wani abu ya samu waɗanda suke addini da gaske. Yace ya kun fiye tsanantawa, tsanani ne kun fiye tsanantawa, irin su ne kaza da kaza ake musu kaza da me. To duk kullum yana dakon wani abu ya faru a gare su. Haka ɗabi'ar munafikai take. A koda yaushe suna fatan subhanallahi wani abu ya zo ya samu muminai waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da gaske. Saboda sun tsaya tsayin daka akan cewar su sai sun bi shari'a, su sai sun ba Allah. To idan munafiki ne ba zai bi su akan haka ba. Ko ya bi su da baki yake bin su, haka gaskiya ne, haka gaskiya ne, amma a zuciyarsa akwai abin da ya ɓoye, kuma a koda yaushe yana ganin cewar ai irin su dama waɗannan maganin su ake, ai duk mai irin wannan abubuwan baya kaiwa wannan, sai ma halakar da shi ma ake yi. Koda yaushe suna dakon wani abu ya zo ya samu mu'mine wanda suke son Allah, suke bin Allah da Annabi alaihi salatu wasallam da gaske. Da haka amsar da za su ba su, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai kun fitina kanku, wa tarabbastum, kuma kun saurari afkuwar mummunan abu ga mu'minai, wartabtum, kuma kun yi shakka game da addini. In aka ce abu kaza ne, Allah haka yake son abu ya kasance, haka Allah yake son abu ya kasance, ga abin da zai faru a cikin lahira, zuciyarku ba ta amincewa. Wartabtum, kun yi shakka. Wa garratkumul amani, sannan burace-burace suka kuma yaudare ku, suka ruɗe ku. Ku ce ai Allah zai gafarta mana, ai Allah mai gafara ne, Allah zai gafarta mana. Mutum ya tafka laifukansa bayan ga abin da sharaɗin da Allah subhanahu ta'ala ya rattaba ya zana, ya rattaba mutum ya miƙe abin da ya ga dama, sai ce ai Allah zai gafarta mana. Wannan sifa ce ta munafikai. Idan mutum yana son gafarar Allah, abin da yake taka tsantsan yake yi. Saboda every moment na ɗan adam zai yi kuskure, ko da yaushe ɗan adam yana kuskure. Allah subhanahu ta'ala yana yafi mana. To abinda ɗan adam zai iyakar abin da ya sani a zahirance, iyakar abin da ya sani ya dinga taka tsantsan akan kada ya taka fushin Allah. To a lokacin da ɗan adantakarsa ta yi ɗan adantaka, ma'ana ya kuskure, sai nema afuwar Allah subhanahu ta'ala. Amma ba da ganganci mutum ya fada cikin laifi ba, kuma ya ce Allah zai yafi masa. Subhanahu ta'ala ci gaba cewa wannan aya ta 14, wa garratkumul amani, burace suka ruɗe ku, hatta jaa amrullah, har mutuwa ta zo muku. Shine har al'amarin Allah ya zo. Ma'ana mutum ya zauna wasting time din shi, ya munafinci Allah, ya munafinci mu'minai, komai da komai yana yi tare da mu'minai, har mutuwa ta zo masa bai gyara ba, bai gazgata imaninsa da Allah ba. Wa garrakum billahi al-gharur, shaytan kuma ya rude ku game da Allah. Haka Allah yake faɗa cikin aya ta 14 nan. Ibn Kathir Allah ya masa rahama a tafsirin sa yake cewa, wato idan munafikai, lokacin da munafikai suke kiran mu'minai, abinda ake nufi da cewa yunadunahu, suna kiransu suna cewa alam nakum ma'akum, wato abinda suke nufi cewa muna yin sallah tare da ku, shin ba tare muke ba? Ba mu kasance tare da ku bane? Mi sallah tare, mi tsayuwa arfa tare? Duba, munafikai ba abinda ba su yi. Mi sallah tare a cikin jam'i kenan, mi tsayuwa arfa, mu je da ku yaƙi lokacin Annabi alaihi salatu wasallam kenan. A yanzu kuma aje da'awa, aje komai. Amma sai ka samu idan mutum ya juya idan ya je wani site din, abin da yake fata sai yayi abin da ya rushe wannan abin. Mu je da'awa, mu je yaƙi, wa nu'addi ma'akum sa'iral wajibat,
sannan muna gabatar da sauran wajibai tare da ku. Abin da suke nufi kenan, yunaduna in suna kiran muminai, suna lissafa musu tun ba tare muke ba, mai sallah tare, mai tsayuwa arfa tare, suna lissafa musu duka wajiban musulunci ba tare suke ba, shine suke qalu bala'i tare muke, shine sai su ba su wannan amsa. To kun ji halin da munafukai za su tsinci kansu a ranar kiyama kafin a kai su makomar da ta dace da su. Kada ku manta, munafukai su ne waɗanda suka bayyana musulunci a duniya, ma'ana bakunansu yake cewa su musulmi ne, suke faɗar su musulmai ne, suna tare da musulmai, amma suna baƙin ciki da shari'ar musulunci. Ma'ana idan musulunci ya umarta a yi wani abu, wata ƙa'ida da take cikin shari'ar musulunci, wani hukunci da yake cikin shari'ar musulunci, wata doka da take cikin shari'ar musulunci, suna baƙin ciki da ita, ba za su aikata ta ba, kuma ba sa so su ga an aikata ta. Ko kuma wani ɓangare daga cikin abin da ya shafi shari'ar musulunci su musa shi. A takaice, munafukai su ne waɗanda suka ɓoye shari a cikin zukatunsu, amma bakunansu kuma yake ta faɗa alkhairi, ma'ana suka bayyana alkhairi. To wannan matsayin za su tsinci kansu yanda suka ɓoye wannan sharrin suka bayyana alkhairi. Saboda haka kun ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai saka musu shine ranar kiyama a bar su tare da muminai, a bayyane suna tare da muminai. Yanda aka ba wa muminai haske, su ma a basu, a bayyane su ma suna da haske. To daga baya kuma sai Allah ya fito da sharrin da yake cikin zukatansu, sakamakonsa shine sai a bayyana musu wannan halin da za su shiga. Suna tare da muminai, haskensu sai ya ɗauki. Saboda me? Dama da baki suke musulunci. Idan haskensu ya ɗauke kuma sai a mai musu da martanin abin da suka yi a duniya. A ce su koma duniya su nemo haske. Ma'ana ba a nan yanzu ake preparation ba, ba a nan ake neman imani ba, ba a nan ake neman haske ba, a lahira kenan. Ƙilar ji'u wara'akum, ku koma baya ku nemi haske. Faltamisu nuran, ma'ana ku koma duniya. A duniya ne ake imani da Allah. A lahira bayan da za a yi sai ne, mutum ko ya imani da Allah ko bai imani da Allah ba, ya ga tahir. Shi ko imani ka gaskata me? Ka gaskata Allah, ka gaskata abin da yake gaibu ba ka sani ba. Ba wanda ya taɓa zuwa lahira a cikinmu, sai wanda ya mutu. Ba mu san lahira ba, amma kuma mun yarda da ita. Ba mu san wuta ba, amma mun yarda da ita. Ba mu san aljanna ba, amma mun yarda da ita. Mun san ta a karance, mun yarda da ita da a cikin imanin da muka yi da Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka a duniya ake wannan. In kuma mutum ya je lahira fa, mutum ya je lahira ga wutan nan a nan take, ga aljanna na komai gashi nan, me amfani kuma lokacin zai yadda? To da haka za ce musu faltamisu nuran, qila irji'u wara'akum faltamisu nuran, su koma baya su nemi haske. A duniya ake neman imani, a duniya ake imani da Allah. To idan mutum ya je lahira sai imanin sai amfani shi. Amma idan a lahira mutum bai imani da Allah ba, ko yi ƙaryar imani alhalin zuciyarsa fankoci, shi ma ya sani, to a lahira ba zai amfana mishi komai ba. Babu wani amfani da zai masa a cikin lahira. Don haka nan take sai a raba su tsakaninsu da mumini, saboda ba 'yan uwansu ba ne, ba 'yan group ɗinsu ba ne. A duniya an bar su yadda suka shirya munafunci, aka bar su suka zauna har suka mutu suna munafuncinsu, ba wanda ya sani. Kowa ya ɗauke su musulmai, kowa ya ɗauke su manyan mutane, suna tare da musulmai, ana komai da komai da su. Amma da za ka bijiro da wani abu wanda musulunci yake so, nan da nan za ka ji surutai, ai musulunci ai mai sauƙi ne, ai musulunci mai sauƙi ne. Wasu ma su ce ai kamar ai zamani ne, ai ba dole sai an yi abin da irin aka yi da ba, ai mutanen da su daban ne, ai su sahabbai daban ne.
duka wannan rashin yadda da musulunci ne. Abinda aka yi tun lokacin Annabi alaihi salatu wasallam shi Allah yake so mu yanzu, sai dai kawai matsayin mu ba zai taba kaiwa matsayin sahabbai ba, imanin mu ba zai taba iya kaiwa irin karfin imanin sahabbai ba, amma yanda aka yi a lokacin sahabbai haka Allah yake so mu ma yanzu mu. Wannan shine duk wanda yake ganin a'a ai musulunci yanzu zamani ne, ai ba zai yiwu ba, ai yanzu a'a, wannan wata magana ce daban, abin da yake cikin zuciyarsa ne yake fitowa. To da haka sai a raba su da mumini, saboda su ba yan group din su bane, a bambanta su. Idan suka kira mumini kuma saboda an saba ana tare a duniya, sai su ba su amsa, walakinnakum fatantum anfusakum وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Allah kada ka samu cikin waɗannan mutane. ‘Yan uwa sai mu hankalta, mu gyara zama, wallahi kowannen mu ya tabbatar da cewar imanin da ya da Allah da gaske ne. Duk wani abu da ya shafi musulunci, kada ku mutum ya kuskura ɗaya daga ciki ya musu da shi ko ya baƙin ciki da shi, ko idan an aikata shi ya ji ƙaiƙayi a cikin zukatansa, a cikin zuciyarsa, ko kuma ya ji irin haushin wanda yake ƙoƙarin ya aiwatar da wannan abin da Allah subhanahu wataala yake so. Wallahi mu kiyaye, mu tabbatar da cewar abubuwan da muke faɗa a bakunan mu, a zuciyarsu suna nan, a zukatanmu suna nan dankam, sun fi ma wanda muke ambatawa, ma'ana alkhairi. Mu tabbatar da cewar abin da yake zuciyarmu shi yake saukowa kan harsunanmu. Kada mu kuskura mai kala biyu, mu bayyana alkhairi mai ɓoye shari. Allah subhanahu wata'ala da zuciya ke aiki. Da haka sakamakon kafirai sakamakon munafukai a wannan abin da za a faɗa musu, Allah ke faɗa aya ta 15 a cikin suratul Hadid. Abin da za a faɗa musu shine, ita a'udhu billahi minash shaitanir rajim, falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala minal ladina kafaru. Sai a sanar da waɗannan munafikan cewar a yau ba wata fansa da za a karɓa a gurinku, wata fansa daga gare ku a karɓa ku fanshi kanku daga wannan aika-aikar da kuka yi a duniya ta munafinci. Babu wani abu da za a karɓa na fansa. Subhana rabbi. A duniya fa, yanzu idan akwai subhanallahi wanda yake da munafinci a zuciyarsa, yanzu yana jin wannan, immediately yana da damar da zai tuba ya koma wa Allah, ya inganta imaninsa, ya gaskata imaninsa, duk abin da yake na sha'anin munafinci ya kauce masa. Amma lahira fa ba kuma wata fansa da zai bayar ya cici kansa. Kuma hango wannan tashin hankalin ‘yan uwa, ranar da za a ce da munafukai, fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru. A yau ba wata fansa da za a karba daga wurinku, wala min alladhina kafaru, haka ma daga wajen waɗanda suka yi kafirci. Kun ga kenan da munafukai da kafirai ɗaya. Da haka lokacin ɗaukar rai ma abinda aka yi wa kafirai haka ake wa munafukai. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا. su da kafirai an yi mai, sun zama equal. To wannan kalmar kadai da za a faɗa wa munafikai, wannan kalmar ta isa azaba. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا إنا لله وإنا إليه راجعون. sai ya ƙarasa musu ma'awakumun nar, makomar ku ta ce, ma'awakumun nar, makomar ku ta ce. Munafiki mai nifaqul i'tiqadi irin wannan wanda na faɗa a baya nau'in sa, ba zai shiga aljanna ba, hasali ma shi fi darkil asfal minan nar, haka Allah ya ce, ƙarƙashin wutar za a saka shi. Kafirai suna sama, shi a ƙarƙashi, fi darkil asfal, a ƙarƙashi za a saka shi. Me yasa? Saboda shi ya bayyana alkhairi ya ɓoye sharri. Su ko ɗancan freely suka yi,
straight forward kawai su kafirai suka ce, su bisu wannan ba, kafirai kawai suka ce فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا تاتي مأواكم النار makomarku ta ce, hiya maulakum ita ce majibinciyarku, wato maganinsu kenan, ita ce daidai da su, wa bi isal masir. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce makoma kuwa ta munana, makoma kuwa ta munana, wanda makomarsa ta kasance wuta ce, wal iyadu billah, makoma ta munana. Allah kai mana tsari. Yan uwa, da fatan za mu yi aiki da hankulanmu wajen nazarin wannan, mu leƙo da idan basira mu ga subhanallahi ranan da munafukai za su tsinci kansu akan sirati wanda annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwatanta mana, yake cewa adaqqu min ash-sha'r, ya fi silin gashi sirantaka, wa ahaddu min as-sayf, ya fi wuka, ya fi takobi kaifi, sannan alamatin jahannam yana bayan jahannama. Haka za a ziranta shi fa dogo, jisrun mamdud, gada ce mai kakkiya, alamatin jahannam, a bayan jahannama, akan jahannama za a kafa ta ga siranta. Itinani a lokacin da mutum yake wannan matsayi, a dimɗe haske babu komai, lokacin ake so a kama shi. Da haka mutum ya kiyaye Allah. Idan mutum ya ga yana laifi shiru ko, wallahi al'azim istidraj. Imma Allah cikin rahamarsa da lutufinsa, wa huwal karim ar-rahman, yana so bawa ya tuba sai ya jinkirta masa. An nufe shi da tuba sai ya jinkirta mai. Wallahi imman kuma wallahi ta lalace. Haka Allah yake, zai maka rahma, zai baka dukkan wani process da zaka bi ka tsira. Idan ka ki kai da kanka baka zaɓi hakan ba, baka so, to ranan da kuma kaga mutum ya haɗu da fushinsa babu magana. Tun da za ka bar su suka yi abin da suka ga dama. Yanzu kamar munafukai lokacin annabi alaihi salatu wasallam, akwai munafukan da subhanallah aka yi mitin, aka yi komai da su, aka shirya yaƙi da su, suna cikin musulmai, komai suka ji sirrika, suka ji komai, aka activities ɗin komai da su, aka shirya aka fita yaƙi. Ana zuwa sai suka wadi suka tafi wurin kafirai. Haka munafiki yake, za ka ji daɗin bakin zancen shi, zai nuna maka laga abin da kake so ya mafi ka so. Wallahi akwai abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Wannan abin da yake kashi rashin gasgata, rashin ingantaccen imani, rashin imanin gaskiya da Allah. In mutum yana da raib, yana da shakka a cikin zuciyarsa. Saboda haka amsar da mu'mini za su ba wa munafikai shine wartabtum, kuma kun yi shakka game da addini. In ana faɗar abin addini, mutum ba shi da irin bai gaskata ba a cikin zuciyar shi. Shi yake kai mutum yake kowane irin laifi. To mu duba mu gani waɗanda za su tsinci kansu a wannan lokaci. Ba dawowa duniya, lahira an riga an zuta. Ita kuma lahira ba wai zama za ka yi kai, wallahi a'a, sai an hukunta ka da hukuncin da ya dace da kai. Ba wai zama kawai mutum zai bai ce ito ya zo shi kenan ba, a'a babu. Kawai mutum ya je lahira kawai ya fara samun sakamako. Ita duniya gidan tanadi ne. Mutum yana dira lahira ya zai fara cin riba abin da ya a duniya na alkhairi. Wal akas, idan mutum ya haka ma mutum yana dira lahira zai fara cin azabar da ya yi sakamakon azabar da ta dace da shi sakamakon ayyukan da ya yi marasa kyau a duniya. Wannan shine, da fatan za mu hangi wannan abun, mu duba mu ji tausayin kanmu, kowa yi wa kansa gata, ya nemi taimakon Allah ya riga yi mana gata. Inna hadainahu sabila
imma shakiran wa imma kafuran. Haka Allah ya ce mana mu gwada ko wannan gadar ta sirati a ce akan ruwan maliya a bahar maliya za a buga ta. Tunani waye a cikin mai zai iya wucewa? A ce kogi na ruwan maliya kowa ya san shi, imam mutum bai taba ganin shi ba yana jin labarin shi. A ce shi ne za a saka masa wannan gada siririya mai kaifin nan, sirantar da ta gaza gashi filin gashi, kaifin da ya wuce kaifin takobi yan uwa. A ce shi za a saka a ruwan maliya, dubi nisan shi. To a ce mutum sai ya wuce ya tsallake zai tsira. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga idan ya fada mai ruwa ne, ruwa kuma bai kai wuta ba. To shi wannan jahannama ce, wutar da aka tattale ta tun kafin a halicci duniya, tana nan tana ci har yanzu maganar da nake, har a tashi kiyama. Tana nan tana ruruwa, ana tanadinta ga waɗanda suka fanɗare wa mahaliccinsu, ga waɗanda suka fanɗare wa alkarim, ga waɗanda suka fanɗare wa ar-rahman. Ba su san shi ba, ba su so shi ba, ba su bi shi ba, duk karamcinsa, duk alkhairinsa, duk rahamarsa, duk jin kansa gashi nan a ko'ina barjak a duniya. Tasirantakar duk ayyukansa gasu nan a duniya, ba wanda zai iya musawa, amma a hakan aka fanɗare masa. To wannan shine abin da ya kamata mu aiki da hankali mu tuna, mu tsiratar da kanmu. Kuma kar ku manta yan uwa, Allah subhanahu wataala rantsuwa yi wallahi ba wani ɗaya daga cikin mu sai ya tsallake wannan, saboda ba topic din bane, shi yasa na kawo shi briefly. Ba topic din bane. Allah cikin sautin Maryam ya yi rantsi yake ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in minkum illa wariduha. Rantsuwa yi ba wani ɗaya daga cikin mu sai mun tsallake wannan siratun. Kana ala rabbika hataman maqdiyan, ya riga ya hukunta. Sannan sai yace thumma nunajjil ladina taqaw, yace sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da waɗanda suka bi shi da taqwa. Waɗanda suka ba Allah da taqwa al-muttaqin za su tsira, waɗanda za su tsira kawai al-muttaqun. Amma al-zalimin, wanda suka zalunci kansu suka kibin Allah, su kuma fi ma wa nadharu zalimina fi hadithiyan. Allah kai mana tsari, Allah ubangiji ka inganta imanin mu, Allah ka taimake mu mu zama masu gaskiya a zukatanmu, Allah ka taimake mu bakunan mai dinga ambata gaskiya wanda yake daidai ne da abin da yake cikin zuciyarmu. Allah ka inganta abin da yake cikin zuciyarmu, Allah ka taimake mu, kada mu munafice ka, kada mu munafinci annabi mu alaihi salatu wassalam, kada mu munafinci bayinka mu'minai. Allah ka taimake mu, kai mana tsari da munafunci. Allah kai mana tsari da munafunci. Da munafunci na aiki shine wanda yake kai mutum idan bai daina ba ga munafunci babba. Munafunci na aiki kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa shine idza hadatha kadhaba, idan mutum ya zance ya ƙarya. Wato aglab din maganar mutum ƙarya. Duba yadda muka zama yanzu. Ƙarya. komai ƙarya. idza hadatha kadhaba wa idza wa'ada khalafa, idan kuma mutum ya alƙawari ya saba. Duba magani yanzu yanda muka mai da saba alƙawari kamar wata nagarta ce wadda mutanen yanzu suka tsira da ita. Sai ka ga mutum kamar decently amma sai faɗa maka magana ba zai cika ba. Yanda muka mai da saba alƙawari kamar wata irin ɗabi'a ce ta nagarta, wata sabuwar shigowa, kamar wani yayin wani hali ne na ƙwarai yanda aka mai da saba alƙawari. To yana daga cikin alamomin munafunci. Idza haddatha kadhaba, idan mutum ya zance ya ƙarya. Wa idza wa'ada khalafa, idan ya alƙawari ya saba. Wa idza utmina khana, idan aka amince masa ya ha'inci. Ku duba amana a yanzu.
to wannan shine nifaqul amali, wanda idan mutum bai yana da nau'i na munafunci. In mutum bai daina bai ci gaba shi ke kai mutum ga nifaqi babba. Nifaqi babba shine na waɗannan munafukan da za a tare su a sirati, a saka musu da abin da suka aikata a duniya. Allah ya dace da mu, ya mana tsari da munafunci. Allah ya inganta imanin mu, ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya taimake mu da ji da bi. Yan uwa, ku yi subscribing, ku yi sharing, mutane su ji abin da za su amfana. In suna da rabo za su gyara, in kuma ba su gyara ba, an riga an uzurce su. Man andaraka faqad a'daraka, khalas. Lahira wajib kamar yanzu maganan nan da nake, wajib kamar yanzu za mu gan mu gaba ɗaya a tattare a gaban mahaliccinmu, kamar yanzu ne. In mutum ya san da haka sai ya shirya, falasta'id. والله أعلم، والله تعالى أعلم، ونسبة العلم إليه أسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.